إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب إقامة الصفوف باب ديزونا بيان سيد الصفوف قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن المسيب بن رافع عن تميم بن طرفة عن جابر بن سمرة السوائي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي منظر الله ينا سن ينونا ممتاني يقول ايتامس أمبان سيد سو درجة سيد سو سيتي ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها bazaku yi sahu ba kamar yadda mala'iku ke yin sahu wajen uban Allah madaukakin sarki qala qulna wa kayfa tasuffu al mala'ikatu inda rabbiha sai muka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai mu ba mutum ganin su ba ba mu ganin su yaya mala'iku ke sahu a wajen Allah madaukakin sarki qala yutimmuna sufufa al awwal wa yatarasuna fi saf ana cika sahun farko ne kuma ajeru aje adan fare da juna bunyanun marsus sai su an cika sahun farko kuma sahun ba ana yi ne kowa ya tsaya yanda yake so ba a'a ana hadewa ne da juna kafada da kafada to yadda suke yi kenan ko to yanzu ya sahabbai za su yi kenan in dama haka suke kaga sun samu sai su rike in ba haka suke ba sai su yi me sai su canza sai su gyara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana jin abu ne wajen sa dan ai gyara ba a bar shi haka aje ko aji dadin karatu a tafi ba ko kai mun ga jiya yanda Imam Ibn Majah ya kawo hadisi yana ta yi mata gata ko qala haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Yahya ibn Sa'id عن شعبة وحول السند قال وحدثنا نصر بن علي قال حدثنا أبي وبشر بن عمر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زعل الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم كديدي تسوهنكم فَإِنَّ تَسْوِيَةَ الصُّفُوفِ مِنْ تَمَامِ الصَّلَاةِ saboda tabbas inna litawkid tabbas lallai daidai ta sahu yana cikin cikar sallah to muna son sallah mu ta cika sai a kula da sahu kenan ko ala haddathana muhammad ibn bashar ala haddathana muhammad ibn ja'far ala haddathana shu'ba ala haddathana simaku ibn harb annahu sami'a nu'man ibn bashir yaqulu كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي الصف حتى يجعله مثل الرمح او القد منزو الله yana daidaita sahu saboda kula da yake da sahu ka ce wanda yazo yana fika kibansu ne yana gyara kibansa yadda zai daidai wa daida su bi daidai ba wanda yake yafi wani tsauko wanda yake manzo Allah saboda kula da sahu haka yake sallallahu alaihi wasallam yace bayan manzo Allah yayi haka قال فرأى صدر رجل ناتئا سيغا با ان ديدتا سو سيغا وني متوم كيرجينسا يا فيتو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم وديدتا سهونكو او لا يخالفن الله بين وجوهكم كوكو كي ديدتا سهو الله كما يسابت سكانين فساكيو شيكي دا ان كوكا ديدتا سهو سي الله ديدتا الامركم in ba ku daidaita sahu ba sai Allah ya sa sabani a cikin fisakin ku a cikin zukatanku wannan yana tuhuman wannan wannan yana hasadan wannan wannan yana ganin kyashin wannan wannan yana Allah Allah ya tare wannan wannan yana Allah Allah ya ga wannan ya karye duk baki dai haka za a rayu kuma aka ce a zama ummatan wahida kamasal jasadil wahid baka bane ba to saboda rashin daidaita sahu sai ga zukatan kowa an samu sabani a cikin zukatan قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش
قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تجي منزون الله صلى الله عليه وسلم يجي إن الله وملائكته تبس الله مدوكك سركي ملائكنسا يصلون على الذين يصلون الصفوف الله لملائكو سنة صلاتي الله ناجين كما سو مسيانا جين كما سو جارسه ملائكو كما نعمس الدعاء الله كتكنسو الله كغفر تامس ومن صد فرجة دوان دي توش كفاء اتكنسه رفعه الله بها درجة الله زي تقى درجة معنى كنا سو شيغا سهون كبا بي تكبا سي كتك سهون الله زي توقك درجة ta a wannan cikin sahu mun ga hadisi guda na 1 2 3 4 hadisi guda hudu ko mun ga yadda manzon Allah ya je manzon Allah shi ya fade su ne ibnu majah sai ya jero su jerin da yake nuna kwarewa a cikin ilimin hadisi ko farko yace ba za ku gaya sahu ba kamar malaiku sai suka tuju ya malaiku ke an gama ko sai kawo hadisi manzon Allah ce sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamamis sala ai kaga shi ma nashi salan wannan hadisi ko sa'annan kuma yace sawu sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum ko ku daidaita sahunku ko Allah sassaba tsakanin fusakin ku so zama ba ku kar wannan ba ku kar nan juna sa'annan kuma hadisi na karshe da yace shi ce Allah da mala'ikunsa yusalluna ala alladhina yasiluna sufufa wa cikin hadisan nan wanne ne fi daraja wanne ne fi kai matuka a cikin daukaka daraja eh na karshe saboda me eh saboda me ba gwaninta are a fada ba gwaninta an kafa da ka fito eh da eh eh yasiluna sufufakum eh duk hadisan suna magana ne kan kula da sahu sai muka ce cikin su wanne ne fi kai matuka daukaka darajar kula da sahu na karshe saboda me eh dai hadisin ba mun karanta hadisin ba eh aga abinda kake fada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hadisin kenan to ina Allah da malaikai saboda me matsayi biyu ke inna Allah wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kuma na inna Allah wa malaikatu yusalluna ala allazina yusalluna aga darajar karshe sai aka kawo ma hadisin da in kai la'akari da shi ba za ka taba wasa da sahu ba Allah ya sauka cikin alqur'ani inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima kuma ga hadisi sahih inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alal ladzina yasiluna as-sufufa ma'ana ya ayyuhallazina amanu silu sufufakum kuku wa man sadda furjatan rafa'ahu Allahu biha daraja to daga wannan hadisan kuma guda uku hudu daga yau kuma duk sabbin masallacin unguwarmu ba za a yi sakaci da sahu ba kenan ko duk inda aka ga sahu ya karkace sai a gyara duk inda aka ga kafa cikin sahu sai a toshe ba haka bane ba babu fadli saffil muqaddam babin da yazo na fadalan sahun farko qala haddathana abu bakr ibn abi shayba قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن محمد بن إبراهيم عن خالد بن معدان عن إرباض بن سارية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يستغفر للصف المقدم ثلاثا وللثاني مرة قلنا هذه سمكرة تشكي النسائي manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru lis-saff al-awwal
sahun farko manzo Allah sai ne musu gafara su uku Allah gafarta musu Allah gafarta musu Allah gafarta musu uku sahu na biyu sai manzo Allah ce Allah gafarta musu su daya mahallu shahid ai fili ne a cikin bayanin fannin sahun farko kenan ko eh baya bukatan bayani ko qala hadathana muhammad ibn bashar qala hadathana yahya ibn sa'id wa muhammad ibn ja'far qala hadathana shu'ba قال سمعت طلحة بن مصرف يقول سمعت عبد الرحمن ابن عوسجة يقول سمعت البراء بن عازب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول قوه Allah madaukin sarki da mala'ikunsa suna salati sahu na farko wanda ke cikin sahu na farko mana sahu na farko bayan liman darajar su manzo Allah yana neman su gafara su uku kuma Allah da mala'ikunsa suna yi musu salati dare cewa salatin Allah ga manzo Allah salatin Allah daban salatin mala'iku daban salatin mu mutane ma manzo Allah shi ku daban eh an ji wannan hadisi na biyu ko Allah ne da mala'ikunsa ke salati ma waɗanda ke sahun farko ai sahun farko ya kai matuka cikin daraja kenan hadisi na uku qala hadathana abu thawrin ibrahim ibn khalid qala hadathana abu qatan qala hadathana shu'ba an qatada an khilas an abi rafi' an abi hurairah qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace law ya'lamuna ma fi as-saff al-awwal laqanat qur'a law ya'lamuna da sun san darajar da ke cikin sahun farko da ba wanda zai ga wani da ba wanda zai yadda wani ya riga sai dai ai qur'a wanda qur'a sa ta fito shine zai ji sahun farko wannan hadisi me matsayin shi a cikin bayanin darajar sahun farko لو يعلمون ما في الصف الاول da sun san abin da ke cikin sahun farko na albarka da daraja la kanat qur'a da ba wanda zai yadda a riga shi sahun farko baki ɗaya za su zo tare to shikenan wa kenan zai ji sahun farko za ta sai ai qur'a wanda qur'ar sa ta fito shikenan sai ya shiga qala hadathana muhammad ibn al-musaffa al-himsi قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثنا محمد بن عمرو بن علقمة عن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول وإن حديثي قداه دو سنتبت الدرجة لكي تكنسه نفرقو تسيئي قكري كينكو to in kana son ka samu sahu na farko sai ka je kai shimfida ka kama waje sannan ka tafi sai an kusa kiran sallar juma'a ka zo ka je sahu na farko eh sahu na farko wanda yazo dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man raha fi sa'ati al-ula falahu kaza man raha fi sa'ati al-thaniya falahu kaza man raha fi sa'ati kaza falahu kaza to sa'ati al-ula sai ka je ka shimfida da ruman ka kashin gafta ka je zarafinka sai can liman ya kusa hutuba ko ya kusa kare hutuba sai ka zo ka tsallake ka ba da mutane ka je ka zauna inda ka shimfida da rumanka cikin wan lissafi za a sa ka sa'atul ula ko sa'atul akhira eh saboda me eh me yasa gashi ya zo sa'atul ula ya shimfida da ruma ya tafi eh ah shi ya kawo darruma ta kawo kanta waye kawo darruma ya kawo ta shi fidai raka'a biyu sai nade ko ya aje wurin kar a zo a riga shi ya kama hanya ya je zarafin sa eh ya fita daga masallaci eh a fita daga masallaci in ka zo safin farko sa'atul ula sai zaka kaje ka saki alwala ka dawo baka fita daga masallaci ba kaje ka saki alwala ka dawo fita daga masallaci ya warware wancan na farko kaddara da kaje mun a wurin alwalan an cika kai layi sai ka samu awa daya ko minti 30 ku ka dawo larura ba eh
eh ka sani yazo ne shi fida yaje ta'ziya ya dawo to shine ake jira yazo ya sallar janaza yana zama aka fada aka bugo masa waya aka fada masa din larura ce ko ah mun ba ruwanmu da maganar mutane wanda muna magana dai kan abin da manzo Allah ya fada amma mutane abin da suke kuma ai mas'ala ce da babu haka manzo Allah ce man nuqishul hisab uziba da a ce zamanin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama karatun da muka yi jiya ana zuwa ba za wane ne ya kokari ya kamanta hadisan jiya kan iyalansa wanda ya sai ce na ya rasulullah wanda ya kasa sai ce ya manzo Allah ni dai na kasa yi na kasa ba ka bane ba saboda gaskiya ake fara babu sufufin nisa'i babin da yazo na sahun mata akwai sahun maza akwai sahun mata an kanzo masallaci ko قال حدثنا احمد بن عبد قال حدثنا عبد العزيز ابن محمد عن العلاء عن ابيه عن ابي هريره وعن سهيل وعن سهيل عن ابيه عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير صفوف النساء اخرها وشرها اولها وخير صفوف الرجال اولها وشرها اخرها كذا وانا حديثكم manzo Allah ce fiyayyen sahun mace mata baya baya sharrin sahun mata su zo gaba maza kuma fa fiyayyen sahun su gaba sharrin su baya ashe daraja da afdaliya ya danganci me manzo Allah ya faɗa yanzu aka yi magana sahun farko to mace ita ma tana son ta shiga cikin inna la malaikatu yusalluna ala sufil awwal ita ma tana son sahun farko sai aka ce a saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah makka ga lada sallah makka sallah madina masallacin annabi ga lada sai wata mace ta ce ya manzo Allah ina so in zo masallaci kai sallah saboda ta samu me wannan daraja sai manzo Allah ce eh na san kina son ki sallah masallaci na amma ki masallaci ungon ku yafi miki lada ma'ana in ce sallah masallaci ungon yafi miki lada haka manzo Allah ya fada wanda ya ce sallah masallaci shi bi alf amma ki sallah masallacin gonku yafi miki lada ma'ana ta zo masallacin annabi ta yi sallah ta samu alf ta yi sallah masallacin gonsu yafi mata lada me kenan yake nuna wa ba ga kowace fitina ba sallah masallacin annabi lada dubu ta ce eh na san kina son ki sallah masallaci ya rasulullah inni uridu salata ma'ak to me kuma yi saura masallacin annabi bayan wa kuma bayan annabi yace na'am inni a'rifu annaki turidi inni uridu salata ma'ak sai yace eh na san kina son ki sallah tare da amma ki sallah masallaci ungon ku yafi miki lada da ki take ke ni yake zo masallaci na limami masallacin ungon su manzo Allah ne masallacin ungon su masallacin annabi ne amma aka ce ki sallah masallacin ungon ku yafi miki to fiyayyen fiyayyen ya fifi ko muke so mu tattauna ina eh to sai kuma wa eh eh yana mutuwa mata ba a so su huce daga gaba kamar yadda su yi su fara daga baya an san wannan haka akai amma yace yin ki sallah masallacin ya fi miki lada da ki zo ki sallah masallacin da in ai sallah a ciki lada dubu wannan lafazin yana nuna cewa masallaci wata sabon kai ladan da ladan da za ta samu masallacin manzon Allah ba haka hadisin ke nuna ba in ta bi umurnin me kace ba umurni nan fa ina san kina son ki sallah masallaci na amma ki sallah masallacin ungon ku yafi miki lada umurni ne ko kwadaitarwa ne kuma ki sallah cikin farfajiyar gidanki yafi miki lada da ki sallah masallacin ungon
farfajiyar gidan ma ki sallah a cikin daki ki loko a cikin dakin ki yafi lada da ki a farfajiya mana farfajiya mana cikin lokun dakin ki yafi lada da fado fado ki yafi lada da farfajiya farfajiyar ta fi lada da ki sallah musallacin ku to wannan mai mana in dai lada kike so da daraja to abinda ake so ki me manzon Allah ya ce ki yi sallallahu alaihi wasallam saboda umurnin shari'a wato wancan sati mun yi magana akan tunda jima'a tuntuni ina karanta tafsirin mushi Abdullahi dan Fodio sai naga yace in aka yana karatun alqur'ani aka fara kiran sallah shi da aka tada karatun alqur'ani har sai ya gama amsa mun kira sallah to na sai ka dawo karatun alqur'ani sai daga baya nazo kuma ina karanta shi bin ba shi Abdullahi bin ba zai ce su duka Allah cikin sai ce ai lokacin da ake kiran sallah abinda ya fiye maka ka amsa kiran sallah in ka gama ka ci gaba da karatu alqur'ani yace lokacin aula min qira'atul qur'an ijabatul mu'adhdhin aula min qira'atul qur'an saboda kiran sallah din lokacin sa na wucewa amma karatu alqur'ani ana gama kiran sallah in ka dauki karatu alqur'ani ka sai kai an fahimta to shine kuma ake cewa in ka shiga masallaci kada ka zauna sai kai raka'a biyu ko ka zauna sai ka shigo masallaci ladan na kiran sallah to wayan sai su da sai suna cewa kai da aka ce kai kiran sallah sai yana a kai da aka ce kai nafila raka'a biyu sai ce nafila raka'a biyu ka bata wucewa ka tsaya ka amsa kiran sallah in aka gama sai kai nafila raka'a biyu ka samu nawa kenan biyu kenan an fahimta kome ana maganar farilla kana maganar tahajjudi ana maganar sallar farilla farilla dai ta fi tahajjudi ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi shi yasa kace kana nafila shi aka tada ikama tunda liman yace Allahu akbar shi ka sallabi sai ka shiga saboda sakar daya cikin libin liman din ya fi maka lada su dubu sama da nafilan da zaka ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi ba haka bane ba mana sirrin shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sirri amma yawa fifiku daraja kwalitin abu a menene ne kai koyi da manzon Allah a ciki shine ka samu tsira menene kaga azancin ka yafi dacewa to shikenan ka shiga wani hali kuma kenan Allah ya kiyaye an fahimta amma duk da shi kuma baka isa ka hana ta zuwa masallaci ba don manzon Allah ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi waliyakhrujna tafilat sai dai kana da wata dabara wata mata Atikatu bintu Zayd ana cewa matan shahidai duk wanda ya aure ta sai ya samu shahada farko sai dan Sayyidina Abubakar ya aure ta kikkiawa ce ya fitinu da ita ya aure ta sai uban shiga yanzu zancen jihadi zancen zuwa za a je kantin kwari kasuwa ne sana'a dai yana baya haka yace kai ka saki wannan matan ka ta fitine ku sai bi maganar mahaifinsa shi ya sake ta kuma shi kusa ya zauna ba shi zaune uban shiga kuma cewa zai ya shiga wani hali shi ya tausaya masa yace ka koma da matan sai ya koma da ita yaje jihadi aka kashe shi ba ya samu shahada ba shi sai na Umar ya aure ta shi kuma aka kashe shi ya samu shahada Abdurrahman bin Auf ya aure ta to ko a ba Abdurrahman bin Auf bane hawari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani hawari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zubair sai ya aure ta kin san ba na san fita zuwa masallaci din nan ce ta yi shiri ta gama Sayyidina Umar shi ma haka matarsa ta yi mishi sai ta gama ce zan je masallaci ya rasa yadda zai bi sai hana manzo Allah ya ce kai
to wannan zubairu sai shi yayin dabara zaki je masallaci sallah asuba eh to a dawo lafiya ya hana ta sai fita ya riga ta zuwa sai je labe wani wuri cikin duhu inda za ta zo ta wuce ta zo ta wuce sai bugi abin nan din ta sai boye ya tafi shi masallaci ta sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to daga yanzu fita zuwa masallaci ko ya kare daga nan sai ta koma gida komai zaka yi kai dan Allah tana zuwa masallaci dan mene danwa yanzu kuma sallah ta canza zaka koma danwa dan Allah she da ya dawo daga sallah suba a ayya ya bangan ki masallaci sallah suba bai ai al'amari ya canza yanzu fita kuma babu shi ma sai aka kashe shi ya samu mai shahada su mutu shi sayyidina Ali yazo yana da kyakkyawa ce kuma ta san kan rayuwa ga ilimi ga komai sayyidina Ali yazo zai aure ta ce ina tausaya maka kai kadai ne ka saurari cikin waɗanda ake abin nan in ka karka zo ka aure ni kai ma ka mutu ka samu shahada to shi ne ake ce mata matan shahidai kwadaita mata zaka yi da duk dabarar da zaka yi amma ka hana ta nana Aisha duk abinda ake gani a hana ta gani tace da manzo Allah ya gani da ya hana su amma tunda manzo Allah bai hana ba waye isa ba shine dan Abdullahi dan Umar yace wallahi lanam na'ahunna yace manzo Allah yace kar a hana su yace tun daga nan aka ce ya bata masa ko قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الله بن محمد ابن عقيل عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير صفوف الرجال مقدمها وشرها مؤخرها وخير صفوف النساء مؤخرها وشرها مقدمها شيني حديث اللي يوتيكينا babu salati bayin sawari babin da yazo na bayanin yin sallah tsakanin filu umudai na cikin masallaci sahu ana yi ne ba kaga sahu gaban fila ba da sahu kuma bayan fila ko to tsakanin filan kuma za a yi sahu to shi suka ce in ayi sahu gaban fila sahun zai sadu har karshe bayan fila zai sadu amma tsakanin fila fa in ayi sahu ya tuke wajen an yanki aka tsallake aka je ya yanki an fahimta sahun kuma aka ce menene kalbin yanil marsus qala hadathana zaid ibn ahzam abu talib qala hadathana abu daud wa abu qutayba qala hadathana harun ibn muslim an qatada an muawiyah bin qurra an abihi qala kunna nulha an nasuffa bayna as-sawari yace mun kasance ana hana bayin sahu tsakanin filoli umudai ala ahdi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nutradu anha tardan sai a kore ba a ce kar mu yi sahu wajen ga inda sahu zai cika yafi ka je kai inda sahu ba zai cika ba amma in larura ta kama fa ciku cinkoso an cika waje ya cika fa ko ina ana yi babu salatin rajuli khalfas saffi wahdahu babin da yazo na mutun yayi sallah bayan sahu shi kadai liman yayi sahu sahun farko an sahu sai ka zo bayan sahun farko sahun farko bai cika shi ka tsaya bayan kai kadai to me yasa ka tsaya bayan kai kadai ji da girman kai da ji da kai ne da girman kai da menene ga hukuncin da aka bada wata larura ne ta sa wannan hukuncin bai shafe ka an fahimta قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ملازم ابن عمر عن عبد الله بن بدر قال حدثني عبد الرحمن ابن علي بن شيبان عن أبيه علي بن شيبان وكان من الوفد قال خرجنا حتى قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم فبايعناه yace mun fita muka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muka yi mubaya'a da shi wa sallaina khalfahu muka yi sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sallaina wara'ahu muka yi sallah kuma bayan shi salatan ukhra wata sallan kuma mun yi sallah bayan shi muka sake wata sallah kuma bayan sa
faqada salata sai manzo Allah da idan da sallah faraa rajulan fardan yusalli khalfa as-saf sai manzo Allah ga wani mutum shi kadai bayan sahu yana sallah qala fa waqafa alaihi nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama inan sarafa sai manzo Allah yaji ya tsaya sai da idan da sallah qala istaqbil salataka yace ka sake sallah la salata lillazi salla khalfa as-saf la salata lillazi salla khalfa as-saf ma ma'ana la salata to babu sallah din annafi la budda an yatawajjahu ila muqaddari me za a ce babu sallan kwata kwata sallah bata yi ba in ga garanta littafin fikihu duk zaka mubtilatu salati akwai salati akwai sallah bayan sahu eh banji ba sallah bata yi ba dus malaman da suke magana kan abin da ke bata sallah sun kawo wassalatu wassalatu mufarid khalfa as-saf hatta ba kawowa eh to shi yasa la budda an yatawajjaha an-nafyu ila muqaddar eh aka ce ba sallah sallah bata yi ba sai wannan zahirin istaqbil salataka imama na istaqbil salataka ka sake sallah wannan amru wujubin ne ko amru irshadin amru irshadin din ba ka karanta a ada salata a ada fil waqti a ada fil waqti ba ga lallare yace ba karshe sai zo da kalma wa kullu i'adatin fil waqti sai ce me fadila ba ka bari ba ba ka ce me yace yace mustahabbi to wannan sai a kore lahadan sallan ko cikar sallan ko ku a ce babu sallan baki daya akan wannan riwayar zahirin riwayar tana nuna babu sallan don a ce sake sallah sake sallan na wajibci ne ko ku a'a irshadi ne in irshadi ne to baya ba ta sallah qala haddathana abubakar ibn abi shayba qala haddathana abdullah ibn idris an husayn an hilal ibn yasaf qala akhadha bi yadi ziyad ibn abi alja'di فأوقفني على شيخ بالرقة يقال له وابسة بن معبد قال صلى رجل خلف الصف وحده فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يعيد يا كما أنه رأيك إنك من والدتيج وأن يشيبا ملابار شوا وأن يمتن يا صلى الله شيكا بايا مزو الله صلى الله عليه وسلم أو بايا صفو شيكا سيما زالله شيء فأمره أن يعيد sai manzo Allah ya umurce shi ya sake sallah wannan hadisan mun karanta su a cikin sahih muslim mun karanta su a cikin menene da menene ko da tirmizi da abu dauda duk mun karanta su a lokacin mun yi bayani cikakken bayani babu fadli maimanatis saf babin da yazo dake bayani akan falalan bangaren dama na cikin sahu قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا معاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن أسامة بن زيد عن عثمان بن عروة عن عروة عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زم الله صلى الله عليه وسلم يتي إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف وأن حديث ضعيف قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن مسعر عن ثابت بن عبيد عن ابن البراء بن عازب عن البراء قال كنا إذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مسعر مما نحب أو مما أحب أن نقوم عن يمينه ite in muna sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda muka fi so a cikin sahun mu ga mu tabariyar dama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sune suka ce sun fi son haka ba nassi ne dake nuna darajar ba tukunna ko qala haddathana muhammad ibn abi al-husayn abu ja'far qala haddathana amr ibn usman al-kilabi qala haddathana ubaydullah ibn amr al-raqi الليث بن أبي سليم الليث بن أبي سليم النافع عن ابن عمر قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم
an ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna maisaratul masjidi ta'attalat ai da an tada ikama kowa sai ya ce dama sai hagun tsahun duk ya zama ba kowa fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce man amara maisaratul masjidi kutiba lahu kiflani min al ajri duk wanda ya raya hagu bar tsahun hagu bar ya hagu na sahu za a bashi lada bi wannan hadisi shi ma da'if ne duk sai malamai suka ce babu wannan nassi dake tabbatar da cewa bangaren dama na sahu yafi daraja to wasu malamai suna ganin ai bangaren dama yafi daraja babul qibla babin da yazo na al qibla ai ka gani nassi ne inganta shine mu sabai mun fi son mu tsaya dama sauran hadisai guda biyu suka zo na bayanin dama ko aka ce ba su inganta ba to babul qibla babin da yazo na al qibla me yace ce al qibla inda za a fuskanta in za a yi sallah ina za a fuskanta in za a yi sallah ya kasu kashi biyu in cikin makka kake ka fuskanci zatin ka'aba in wajen makka kake ka fuskanci bangaren ka'aba shine al qibla bangaren ka'aba yanzu muna Kano duk muna sallah muna fuskantar nan muna ganin ka'aba ne ka san daidai kabu kake kallo amma ina ne bangaren gabas inda in za a kimanta gabas yamma kudu arewa ina makka take sai ka ce tana ina gabas to in ka fuskanci gabas ka fuskanci ka'aba ke qibla al qibla ke amma in cikin makka kake masallaci ka fuskanci ka'aba shine daidai shi yasa suka da'ira za a قال حدثنا العباس ابن عثمان الدمشقي قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا مالك بن أنس عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر أنه قال لما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من طواف البيت كما نزل الله يزوي الطواف يا جماعة أتى مقام إبراهيم سيزو مقام إبراهيم فقال عمر يا رسول الله هذا مقام أبينا إبراهيم الذي قال الله فيه واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى واتخذوا دورنا القراءة قال الوليد فقلت لمالك أهكذا قرأ واتخذوا قال نعم دورنا حديث ضعيف قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا هشيم عن حميد الطويل عن أنس بن مالك قال عمر قلت يا رسول الله سنتي يا منزل الله صلى الله عليه وسلم لو اتخذت من مقام إبراهيم مصلى إنما دكاي سكارك مقام إبراهيم كي صلى فنزلت واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى هذا شيء ناتك أبو سيدنا عمر يسا موافقة ينا يفد أبو ينا سي الله يمش أبن ديفا قال حدثنا القبط إن ألاك ونن حديث عند القبلة إيه واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى إيه إيه تناوجين هنا تناوجين كعبة نه استدلالا بيتكبا تنافس كنتم لكن كعبة mana indai nan zaka yi sallah ina zaka fuskanci dakin ka amma ka sai makam Ibrahim ka fuskanci wajen sa'ayi fa ba mu duk da shi da makam Ibrahim na kusa da dakin ka ba dai ala hadathana alqamah ibn amr ad-darimi ala hadathana abubakr ibn ayyash an abi ishaq an al-bara'i qala صلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو بيت المقدس 18 شهرا يجي مي صلى تاري ده منزون الله شكرا اي ده ربي منا كلم بيت المقدس وصرفت القبلة الى الكعبة بعد دخوله الى المدينة بشهرين ده منزون الله يهجر اي شيء مدينة ده وتابيو سي اكا تشنز القبلة اكا داو انا كلم كعبة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا صلى الى بيت المقدس manzo Allah yana sallah yana kallon baitul maqdis al-qibla farko kenan aktsara taqalluba wajhihi fi as-sama'i yana yi dai abinda aka ce kai kenan
amma kana ta kallo sama ko zaka ga wani labari ko wani wahayi a ce ka canza dama abinda aka ce kai kenan amma in kai zabi ka ne ga inda kake gani yafi wa alim Allah min qalbi nabiyhi annahu yahwa al-ka'ba Allah ya sani ya shaida cewa manzo Allah zuciyarsa ta fi son ya fuskanci Ka'aba amma ga inda aka ce kalla shine zaka san ibada mecece ibada ta'atul ma'budi fi ma amara wana ga Ka'aba Makka manzo Allah yana kallo amma da kace kalli Baitul Maqdis sai kalla amma ran shi yafi son me Ka'aba فصيد جبريل فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبعه بصره وهو يسعد بين السماء والأرض ينظر ما يأتيه به جبريل يزوزي حوصل منزو الله ناكل كون وحي زيزو فأنزل الله سي الله مرو يكسر كيسو كان دشيوا قد نرى تقلب وجهك في السماء البقرة الآية فأتانا آت فقال سي ونيزو يتيمنا إن القبلة قد صرفت إلى الكعبة أي أن تنزع القبلة ينزو كعبة أكي كلو وقد صلينا ركعتين إلى بيت المقدس أنا صلى أنسى مركعة بيو أنا كلم بيت المقدس دو وحي يسوكو شيسوك جويا سوكا لكعبة ما أنا ركعة بيو تاكل لبيت المقدس صور الركعة ليكو بيو كمس تاكل لمي كعبة ونحن ركوع فتحولنا سنة تكي ركوعي أكا سوكا دواي شيسوكا جويا فبين فبنينا على ما مضى من صلاتنا اكا cigaba da sallar ba a canza ba فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شي منزو الله صلى الله عليه وسلم يتي يا جبريل كيف حالنا في صلاتنا الى بيت المقدس يا جبريل مي انا labarin sallar mu da muke kallon baitul maqdis فانزل الله عز وجل وما كان الله ليضيع ايمانكم اي الله ba zai tuzartar da addininku ba wannan hadisin da'ifi ne بل منكر قال حدثنا محمد بن يحيى الأزدي قال حدثنا هاشم بن القاسم وحول السند قال وحدثنا محمد بن يحيى النيسابوري قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا أبو معشر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين المشرق والمغرب قبلة tsakanin gabas da yamma alqibla to meci alqibla ma'ana duk sa'an da aka fuskanci bangare gabas an fuskanci alqibla kenan bangare aka ce bangaren ka makka ake so ba wai ka gab cikin makka ba sai in kana cikin ka'aba shine zaka fuskanci ka'aba in ba haka ba ai sallar ba za ta yi ba kenan an fahimta manzo Allah ne kadai lokacin da zai gina masallacin shi aka danne duk komai sauka kasa aka nuna masa Ka'aba shi ya fitar da alkiblarsa amma duk kowane ne sai ka duba da safi shi sa an za a fitar da alkiblarsa a duba yaushe ake duba mahudan rana da inda rana ta fadi rana daga ina take fitowa gabas ta fadi ina yamma to in ka fuskanci gabas sallar ka tayi amma waɗanda suke bincike suna cewa ai computer ta nuna menene wani yaro yana ta bincike shi yanzu yana cewa malam ai masallacin ka a Kano duk masallacin ka ka aike kallon ka ba sauran duk masallatan Kano Ethiopia Addis Ababa suke ka to shi sa har yanzu zaka wasu mutane ai ba ga sabu an yi ba in ya tsaya shi ya dan karkace kadan ba na in ya fuskanci ne daga tun daga nan haccan gabas kuke kallo a can gabas kuke kallo ba haka bane ba wanda yake farko sahu a can yana kallo ina wanda yake tsakiya fa wanda yake can fa duk gabas kuke kallo suna dora mu kansu ne abinda shari'a bata neme su da shi kuma da shari'a ta neme su da haka ba za su iya ya za ai kana Kano ko kana Enugu a ce kana kallon ga inda Ka'aba take ai ba za ka to Ka'aba din tana cikin kasan Makka ba haka bane ba kasan Makka tana cikin kasan Saudiya kasan Saudiya gabashin duniya take ko yamma ko kudu ko arewa gabas to duk sa'an da ka fuskanci gabas shikenan sallar ka tayi babu man dakhala almasjida fala yajlis hatta yarka akwai wasu yan'uwa da muke sallah masallacin nan in suka zo ana kiran sallah ko asuba ko magharba ko isha sai mutum ya zauna
sai an gami kiran sallah ko zai tashi na bila ko ta da ikama to duk sa'an da mutun yazo masallaci ana kiran sallah abubuwa guda biyu ke gaban shi fala yajlis hatta yusalli rak'atayn idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu abubuwa guda biyu to sai ka zauna kana amsa kiran sallah din kai sunna daya ka saba ma daya ya zaka yi sai ka tsaya ka amsa kiran sannan kai nafilarka kai daidai ke an fahimta duk sa nan fiye shiga masallaci ba zai zauna ba sai nafila raka'a biyu to in ya shigo kuma ana kiran sallah fa ya za a yi sai ya ci gaba da raka'a biyu din a'a in ka ci gaba da raka'a biyu din kaga kai ka bar amsa kiran sallah ke shi kuma nassin cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu قال حدثنا إبراهيم بن منذر الحزامي ويعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا ابن أبي فديك عن كثير بن زيد عن المطلب ابن عبد الله عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال منذر الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد إن أينك يشغ مسلاتي فلا يجلس كد يزون hajja yarka araka ataini sai yayi raka abi amma in ka shiga ta da ikama fa shikenan magana ta kare in ka shiga lokacin ba ta da ikama ba ko ba kiran sallah ba kada ka zauna sai kai raka abi tahiyatul masjid ake ce ba wannan inda ba ka yi shi daga yau sai ka ce to abinda manzo Allah ya faɗa kenan bar nayi koyi da manzo Allah na gani zuwa kwana 40 me zan samu kari na imani na haske imani a zuciyata mu wallahi zaka ga zaka karsa zaka samu karin haske na imani a zuciyarka sai dai in baka la'akari da zuciya baka lura da zuciyar yadda take tafiya babu ruwanka duk abin da yazo uhu amma kana lissafi kana la'akari kana duba zaka san cewa an samu canji sunna dai kenan ka tabbaka qala hadathana al-abbas ibn usman qala hadathana al-walid ibn muslim qala hadathana malik ibn anas an amir ibn abdullah ibn zubair an amir ibn sulaym az-zurqi an abi qatada anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala إذا دخل أحدكم المسجد فليصلي ركعتين قبل أن يجلس إن أيكم يشكى مصلاتي يركع بيو كافين يزونا وأن تهية المسجد إن كشك مصلاتي لوكا تند أكهنا النافلة كمن يزبا إلا أصر كمن باين كذا كمن لوكا تند أكهنا النافلة زاك يسو كوبا زاك إبا زاك يسو سبو دمين to ai akwai nasu shi kuma ka suka ce babu ba a yin sallah bayan la'asar ba a yin sallah liman na khutba ba a yin sallah nafila ba a yin sallah nafila do liman na khutba ba a yin sallah nafila bayan la'asar ba a yin sallah nafila lokaci lokaci kaza to wannan na hani kuma da akai ba eh to wanne ne mutlaqo ne ne muqayyid eh mutlaq mene ne itlaqin su to ma'ana sallolin da ke da sababi ana yin su lokacin da aka hana yin nafila dalilin manzo Allah na khutba su da kan daga tafani ya shigo masallaci ya zauna manzo Allah ya ce kai sallah ka abiye ce bai mai ce tashi kai ai kaga fadin wancan din an rage shi ke an fahimta saboda awqat ma'ana as-salawatu zawatul asbab sallolin da suke da sababi shine rak'atayn wudu'i tahiyatul masjidi wa yana duk ana yin su lokacin da aka hana yin sallar nafila wannan masalan ita ce ta sa Ibn Hazm ya zama babban malami har ya zama zamanin shi da kyar ake iya ja da shi da ya kasance malami ne adib literature waki abubuwa yake cikin rayuwarsa ya shigo masallaci za a yi janaza shi ya zauna
aka ce a ka tashi ke sallama idza dakala ahadukum almasjida fala iz sai tashi gobe kuma yazo shiga masallaci da al'asar ne zai nafila sai aka ce ai ba sallar nafila bayan al'asar sai ce to da wanne ne san shi je na zauna an ce tashi yau na tashi an ce da zauna yaya za a yi yaya zan yi ma ne in fita cikin wannan ina son garin nan kasan garin da muke cikin a nuna min wane ne fi kowa sanin fikihu ina ne aka fi kula da fikihu sai aka ce mishi ka je madabu sai aka ce kaza kaza ka ce zan je in nemi ilimin fikihu ta inda ba wanda zai ci ni gyara fashi kenan yayi saboda ai mishi gyara ya zauna aka ce tashi kai ya tashi na aka ce zauna sai to yayi mas'alar take ne a nuna min a garin nan wane ne fi kowa sanin fikihu aka nuna masa yace la atlubanna alfiqha yace zan wallahi zan nemi ilimin fikihu har sai na zama ba mai min gyara ba gyara aka yi masa ba su biyu ba shike ne je na koyan ilimin fikihu sai da yazo zama malami a cikin fikihu ba kowa ke iya bugawa da shi ja da shi Allah ya hore masa kwakwalwa da hankali da menene da menene duk abin da ya sa gaba yake kuma ba jin shakka kowa ba jin tsoron kowa sai nassin manzo malami duk darajarka baka da kwarjini wajen shi menene hujjar me ce ce hujjarka me nassin da kai riko da shi manzo Allah ne fada ko alqur'ani to shine kake da kwarjini a wajensa amma dabaru ne me da menene baka da kwarjini a wajensa kowa ne ne shi yasa sai mas'alarsa ta zama tana da wahala rayuwa da shi ta zama tana da wahala ba kowa ke iya ja da shi ba kuma zai kamo maka magana ce haddasa daga kanshi zai koro sanadi har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai aka je aka harhada aka hada mishi abubuwan da ba shi kenan ba ayi mishi kaza ayi mishi kaza to aka yi mishi abinda aka yi mishi yazo ya samu ya shiga wani hali mai wahala yace ya taba samu ya kamu da ciwo cutar asma tsa tabi'arsa ta zubo tana da zafi tana da wahala ba kowa ke iya mu'amala da shi ba to ya kawo mas'aloli masu wahala in ka karanta littafi zaka tabbatar da wannan malamin Allah ya masa baiwa an fahimta Allahumma hadina fi man hadayt وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.